Idan safiya ta yi gari ya waye, nakan ci karo da fuskoki masu tarin yawa mabambanta, amma babu fuskar da nake tsumayen burin haɗuwa da ita irin taki. Fuska mai cike da kwarjini, fuska mai ci haiba da kamala, fuska mai annishuwa, fuska mai cike da murmushi, fuska mai ɗaukar hankalin duk wanda ya yi arba da ita, fuska mai sanya wa ruhi sanyi, fuska mai mantar da ni dukkanin wani bakin ciki da damuwa. Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin iya halitta, makagin irin wannan sura, son kowa kin wanda ya rasa.